abin da ake bukata ka gane wasu lokatai Allah ya fi karɓar addu'a. Daga cikin lokacin da Allah ya fi karɓar addu'a akwai lokacin da kake cikin sujada. Sanda kake cikin sujada kana sallah ka sa goshinka a ƙasa, a daidai wannan lokaci ka fi kowane lokaci kusa da Allah. In ji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da kake so roƙa, idan sallar farilla ce maluma sun ce sai dai kai da larabci, in sallar nafila ce kake yi ga wasu abubuwa kana so ka roƙa, larabcin ba za ka iya jajjono su tafi daidai ba, faɗa wa Allah yana jinka. Ko akwai yaran da Allah bai shi, roƙi Allah. In kana cikin sujada ana karɓar addu'a. Bayan ka gama yin sallah ta nafila, ba sallah ta farilla ba, sallah ta nafila, idan kana da wasu bukatu daga hannu ka roƙi Allah a daidai wannan lokaci. Amma idan sallah ta farilla ce, annabi ya zaɓo addu'o'in da suka fi kowanne tsada a duniya, to anan ba a so ka kawo naka, wa'annan da annabi ya zaɓo su ake so ka karanta. Saboda haka in sallah ta farilla ce, wa'annan addu'o'i da annabi ya zaɓo maluman suna karanta da ku su, to su ake bukata ka karanta. Yanzu lokacin azumi ne, idan ka kai azumi za ka yi buɗe baki, ka kai azumi za ka yi buɗe baki, daidai lokacin da kake buɗe bakin nan in kana da damuwa faɗa wa Allah. Lokaci ne mai tsada na karɓar addu'a, lokaci ne mai tsada sosai na karɓar addu'a. Idan dare wato sulusin dare na ƙarshe, ya za ka yi gane sulusin dare na ƙarshe? Mu ɗauka rana tana faɗi ƙarfe 6, misali ne kawai nake bayarwa. Alfijir ya fito ƙarfe 6, sai mu ce dare yana da awa 12, sai ka kasa kashi 3, awa 4. An gane? Kaga idan ƙarfe 10 ta yi, ka samu sulusi na farko. In ƙarfe 2 ta yi, ka samu sulusi nawa? Sulusi na 2. To daga ƙarfe 2 har zuwa lokacin da alfijir zai fito. Ina fata an gane wannan. To wannan sulusi na ƙarshe lokaci ne da Allah yake karɓan addu'ar bayi. Allah yana tambaya wa ke bukatan wadata in bashi, wa ke neman gafara in bashi, wa ke son aljanna in bashi, wa ciwo ya dame shi ya gaya min in yaye mashi, wa ke neman wani matsayi mu taimaka mashi ya samu. Allah yana tambaya, kai kuma kana ta shirgar bacci da rashin hankali wai sai da safe ka je ka ce wani malami ya samu hannu ne da sama baka tashi ka gaya wa Allah. Irin wa'annan lokatai, ranar juma'a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai wani lokacin dan kaɗan ne, duk bawan da ya dace roƙi Allah a wannan lokaci Allah zai karba. Malamai sun yi sabani, wasu malamai sun ce shine idan liman ya kudu ba ta farko kamin ya miƙe ya kudu ba ta biyu, dan zaman nan da ake yi. Wasu malamai suka ce a daga bayan sallar la'asar har zuwa faduwar rana. Annabi bai faɗi lokacin ba, kamar yadda bai faɗi lokacin da Lailatul Qadr ake samu shi exactly ranar ba. Amma waɗannan wurare guda biyu lokatai ne masu daraja, da idan kana da damuwa ana bukata kai addu'a a daidai wannan lokaci. Allah ta'ala ya samu dace. Haka idan Allah ya baka ikon zuwa aikin hajji ko umra, idan kana dawafi lokaci ne na addu'a, ana sa rai Allah ya karba. In ka gama dawafi akwai wuri da ake cewa multazam tsakanin hajarul aswad da bakin kofa na ɗakin Ka'aba. In ka samu dama makale a wurin kai addu'a, ana fata Allah ya karba. In ka gama za ka yi nafila a makama Ibrahim, wannan wuri da za ka yi nafila nan ma wurin karɓar addu'a ne, in Allah ya baka iko kai addu'a a wurin. Yayin da kake sa yi safa da marwa, in ka zo ka hau safa ko ka hau marwa, duka wurare ne da ana sa ran karɓar addu'a. In lokacin aikin hajji ne, idan ka je filin Arafa yana daga wurin da ake karɓar addu'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khairu du'a'i du'a'u Arafa, addu'a mafi alheri ita ce addu'a da aka yi a Arafa. Wannan ma wuri ne da ake so kai ne kai addu'a.